Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Barka da warhaka, barka da wannan lokaci, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba kuma website mu shine kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Wannan episode na shirin mai suna me ke faruwa a duniya. Za mu je Kano State, Nigeria. Jihar Kano akwai development. Sheikh Dr. Abdul Jabbar yau ya je court. Case tsakanin shi da wato gwamnatin jiha sun je court yau. Me ya faru daga kotun nan? Me aka yi? Suwa suka show up? Za mu samu wannan update na yanzu nan. Akwai cikin lauyoyin shi daya wanda zai ba mu wannan update da. Ke sa wanda kuke sare da mu yanzu nan ku kira brothers and sisters su ga musu muna labin Cable FM su zo su kasance tare da musu ji gaskiyar magana kuma abin da yake ya faru yau daga court. So let's go mu kawo muku na update. Awesome, duk inda kuke muna muku salam, suna na Fuad Umar. Bawon Allah da zai kasance tare da mu a wannan lokaci, attorney ne, lawyer ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna F.U. Musa. F.U. Musa wannan barrister da shi aka yi zaman kotun yau. Mun ji maganganu da dama a ce kaza faru court ga abin da alkali ya fadi etc. Amma kun san da Cable FM muke shanin mu za mu ji bakin shi mu samu the very latest update game da wannan court proceedings na yau. Muna ma wato danwa attorney F.U. Musa sallama na musulunci muna ce maka salamu alaikum. Na cewa da ku alaikum salam. Welcome to Cable FM. Ya kake ya iyali, attorney? Muna nan lafiya kalau. Alhamdulillah. Attorney yau an tafi wato court. In na ce yau for the record, she mu ce nam. In na ce yau for the record, she mu ce November 11th, 2021. An tafi daga court daga jihar Kano, Nigeria, Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda yake an zarge shi an accusing shi da wani wato maganan da aka ce yayi game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi da gwamnatin Kano yau sun je court. In brief, me ya faru daga court yau? Attorney wato barrister F.U. Musa on Cable FM a bamu wannan updating nan. Go ahead, sir. Abin da ya faru wannan a yau shi ne ɓangaren shi Dr. Abdul Jabbar wato legal representatives na kenan sun je da roƙo kamar yadda suka yi a baya cewa suna so a ba da shi dakta ya yi tambaya ma shaida kamar yadda ya roƙa wancan karo kuma aka yi typing ɗin sashi na 269 na ACJL na jihar Kano, sannan aka yi citing din section 36 of the Constitution Federal Republic of Nigeria, wadda ɓangaren ci dakta suka yi citing suka ce wannan shine dalilai da suka dogara da shi, wanda suka ba da malan dama ya yi tambaya ma shaida kuma ya kare kansa da kansa, musamman da ke abin da ake tuhuman shi dakta da shi ya shafi wasu abubuwa da suka shiga cikin ilimin addinin musulunci wadda shi malam ɗin yana da ido a kai kuma babban malami ne yana da ilimi akan wannan. Saboda haka kotu ta waiwayi ɓangaren lauyoyi masu gabatar da ƙara wadda su ma suka ce sun amince da wannan. To dama a baya kotu ta yi hukunci da cewa bata amince dakta ya yi tambaya ma shaida ba alhali yana da lafiya, wanda a wancan karin ya ce in dai har da zai iya yin tambaya ba har sai dai in lauyoyinsa sun fita kuma shi ya san abin nan da kyau to zai zaɓi hakan ɗin. To kotu a wancan zama ta ce a yau a zo mata da ƙarin dalilai da zai sa ta gamsu ta tashi a matsayinta na da suke malam bare ba alhali akwai lauyoyi. To alhamdulillahi an kawo dalilai ɗin kuma kotu ta gamsu
ta ce lalle ta yadda malam ya yi tambaya da kansa kuma lauyoyinsa su zauna a cikin shari'an suna kallon abin da ake ciki ta yadda za su dinga ba shi shawarwari daga lokaci zuwa lokaci kan yadda zai dinga gudanar da tambayoyi da kuma suka akan ingancin shaida. Daga baya kuma tun da dama kotu ta yi hukunci cewa malam bai da dama, ya zama wajibi ta soke hukuncinta na wanda ta ɗauka ranar 28 ga watan Oktoba kafin malam ya samu daman ci gaba da wannan abun ba tare da tsaiko a gaba ba. Wannan ya sa su kansu lauyoyin gwamnati din suka ga cewa idan ba su yi haka ba to fa kes ɗinsu tana cikin matsala, saboda haka suka yi roko a gaban kotu cewa suna son kotu ta soke hukuncinta na baya. Kotu ta haɗa dalilan da lauyoyi malam Abdul jabbar suka bayar da kuma dalilai da lauyoyi na masu gabatar da kara suka bayar, sai take to ta gamsu cewa hukuncin da ta ɗauka a baya ta yi bisa kuskure ne, saboda haka ta canja ta amince shi dakta ya yi tambaya makoda babu matsala. Kuma kamar yadda aka gani iya ƙoƙarinsa ya yi tambayoyi mashaida wadda suka kwantar masa da hankali, kuma shaida yana ya ba da ansa sosai a lokacin da shi malik yin tambayoyi din sai wani abu ya taso, tunda shi malam yana tambayoyi ne bisa ilimi, su kuma lauyoyi da masu gabatar da shari'a suna duba shari'an ne bisa doka. Sai malam ya yi tambaya ya amfani da wani littafi wanda yake ɗauke da sharha da kuma matani na sahihu muslim. A nan lauyoyin gwamnati sun kawo su kafin objection kenan, inda suka ce su ba su amince ba shi malam ya ɗauko wani littafi ya yi tambaya a ciki alhali shaidansu bai kawo wannan littafin ba, wato yana waje da abin da shaidansu ya faɗa. A nan sai kotu ta ja hankalin malam cewa ya yi tambaya wanda yake daidai da abin da shaida ya faɗa, wato ya yi tambaya akan matani ba akan sharha ba. To malam ya ce shi bai da matani a wajensa zalla, wadda su lauyoyin gwamnati suka ce, ko in ce lauyoyi masu gabatar da kara suka roƙi kotu da cewa ta tura labirari na Bayero University na sahihu Muslim har ma da sahihul Bukhari domin a yi amfani da shi wajen tambayoyi mashaida. Attorney, ka ce wai a duba daga wato library Bayero University wurin nan layin ya gunce. Ka ce Bayero University, me aka faɗi wurin? Na'am. Yawa a je Bayero University, a je library na Bayero University a karɓo matani na sahihu Muslim wadda shi malam in yazo sai ya amfani da shi ya yi tambayoyinsa amma ba sharhi ba, tunda shi shaida bai yi magana akan wani sharhi ba. Malam ya gamsu da haka, yace ya yarda, to amma fa shi bai da wannan littafi din. Nan take bangaren gwamnati wato DPP wanda ake ce DPP Director Public Prosecution ta gaya mashi Professor Muhammad Lawan Yusuf wanda shine yake gabatar da shari'a cewa gwamnati za ta ɗauki nauyin kawo wa malam kuɗi da zai iya siyo littafi matani na sahihu Muslim da sahihul Bukhari wanda shi ya gamsu da shi domin ya zo ya amfani da shi wajen tambaya mashaida, tun da shi bai da shi yanzu abin da yake da cikin sharhohi ne kuma a yanzu yana tsare babu yadda zai samu to bayan an yi haka babu yanda ya samu ta ce yana tsare babu yanda ya samu me na'am yana tsare babu yadda zai iya samun access da wa'annan littattafai tun da dama ba sa wajen sa a nan kurkuku. To sai aka ci kotu ta yadda take to su lauyoyin gwamnati su kawo kuɗi wadda malam zai yi amfani da shi ya sayo wa'annan littattafai guda biyu, sahihul Bukhari da sahihul amfani da shi. Sahihul Buhari da wani littafi? Da wani wadda kotu ta ce a kawo wannan kuɗi zuwa ranar Litinin mai zuwa. Sai wani littafi? Wannan shine abin da aka yi, sai dai kuma kafin malam ya fara tambaya na'am mashaida
shi barista wanda yake jagorantan lauyoyi masu kariya ya ja sashi na 269 inda ya ce to kafin malam ya fara akwai bukatan kotu ta ja hankalinsa game da hatsari ko danja da yake cikin malam ya gabatar da tambayoyi a karan kansa ba lauya ba. Kuma an yi haka ɗin har sau biyu, kuma malam ya gamsu da haka yadda daga baya shi ma lauya mai jagorantan lauyoyi masu kariya shi ma ya gamsu da cewa an ba da malam cikakken uzuri, saboda haka malam ya gabatar da tambayoyinsa kuma haka aka yi. Malam ya yi tambayoyi gwargwadon iyawansa, illa iyaka dai wannan turka-turka da ta taso akan maganan cewa sai an kawo matanin sahihul Muslim da matanin sahihul Bukhari shine kawai yasa aka ɗage shari'an zuwa rana na gaba domin ya kasance malam ya ci gaba da tambaya mai shi shaida. Wannan shine abin da ya faru, kuma lalle shari'an ta yi kyau, ta tafi smoothly ba tare da wata matsala ba. Awesome. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu cikin lauyoyi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Yanzu Barrister F.U. Musa ga wani tambaya. Cikin tambayoyin da shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar kace ya yi ma wannan witnesses in government dan tambayoyi. Wannan tambayoyin kuma wato an bari ya san kaman ya kamata ya agree kamar ya impact cases shi sai ya yarda sannan ka bari su ma wannan tambayoyin na wasu an aje wasu tambayoyin domin ana bukatan Sahih Buhari da Muslim wanda za a doko su daga Bayero University. Me yasa aka zabe Bayero University nan ba bari individuals sun kawo nasu ba? Me wani hikima ke cikin yin haka? Na'am. Ina ce kaji. Ina so ka sake maimaita tambayan domin kamar network din yana ɗarawa. Ka sake maimaita tambayan in ji ka da kyau. Okay, na ce wannan littattafai guda biyu ka ce an ce aje daga library na Bayero University a cikin jihar Kano a dauko wannan littattafai nan. Shi nake ta me yasa aka zabe wannan wurin nan ba bari malumman su da kansu sun kawo ko malam ya kawo nashi wancan su kawo nasu ba. Wani hikima ke cikin yin haka? Barin dan canja location. Barin dan canja location na ji. Na'am. Ina min attorney yana samun matsalar network ya reposition ya so yi amsa wannan tambayar nan. Domin wai an ce ana bukatan wato na'am zai rejoin mu in a couple of minutes. Ya so ya zo ya yi answer wannan question na. Domin wai an ce aje Bayero University. Aje Bayero University aje a dauko wannan littattafai na Sahih Buhari da Muslim. Shi nake tambayan me yasa ba bari sun kawo nasu ba domin irin wannan littattafan kila ma suna da shi cikin mota or something. Me yasa aka ce sai aje Bayero University a dauko wannan? Ina son gane hikiman da ke cikin wannan, sannan mu mika mishi wasu tambayoyi kuma guda biyu uku ya kara yi muna bayani. Shi wannan attorney yana cikin wato court yau da shi aka yi zaman Barrister F.U. Musa kenan. Lawyer ni na Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rejoin mu on Kibla FM, shi yasa za mu yi mishi wannan tambayar da na'am barrister nike tambaya da na ce littafin da aka ce aje a dauko su daga Bayero University, me yasa aka ce sai wannan wurin nan, me yasa ya zama Bayero University ba kira wani wuri daban ba? Hikima da ke ciki. To, kasan da ke libraries wanda suke na gwamnati ne, musamman ma da ke library ne na gwamnatin tarayya ba na gwamnatin jihar Kano ba, ana ga cewa idan an kawo gaban kotu, kaman kotu za ta fi amincewa da shi. To, amma kotu a bita hikimarta ta ga cewa gaskiya ya kamata shi ma malam a ba shi dama a ce ya zo da nashi na karan kansa. Sannan a zo da na Bayero University, sannan shi karan kansa kotu, alƙalin kotu ya ce shi ma
yana da kwafinsa, so da a zo da 3 copies kenan at the next adjourned date. Domin a yi comparison, idan har aka ga cewa akwai bambanci, in malam da a ba shi dama ya yi bitan kwafinsa, idan akwai matsala, akwai abin da bai yadda da shi ba, zai faɗa kuma kotu za ta saurara. Na gani, kuna sauraron mun Kibla FM, sannan kuma a barrister yau da aka je court, Kibla FM mun samu labari, wai wasu mutane an kawo wani sabon tsari aka hana wasu shiga kotun. Ban sani ba ka witness wani abu haka nan, aka ya faru? Gaskiya ne cewa yau an ɗauki aurara matakan tsaro a kewayen kotu har ma gaba da haka nan, kuma an rage yawan mutane da za su halarci cikin kotun, ko da yake ba mu san dalilinsu ba na yin haka, amma tare da wata matsala ba, duk wanda ya yi yunkurin tsallakowa ya shigo ta yadda kotu take matukar bai da alaka da kotun, jami'an tsaro sukan ce masa ya koma. Idan mutum da yana cikin kotun ma ya fita, bai je yin wani uzuri, idan ya dawo in dai farin kaya ne, ba lauya ne shi ba, kuma ba shi yana ba da essential services ba ne, kuma ba ɗan jarida ba ne shi, to jami'an tsaro sukan ce masa gaskiya ba zai dawo ba. Lalle an yi haka nan. Na'am. Ta bangaren legal team side ku wanda kuke represent Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan changes nan ya affecting ku in any way, ya kawo muku wani matsala cikin yanda kuke tafiyar da shani defense team ku? Wannan bai shafi bangaren mu ba, inda mu duk mutanen da muka ce a ba su dama da zai domin su taya malam mu'amala da littattafai, su kawo facilities da zai amfani da shi idan bukatan hakan ya taso, an ba su sun zo da shi. Amma da aka zo shiga, mu suka bada muka ɗauka muka ba da shi dakta yadda a hannunsa. Wannan ɗin matsi kaɗan a ciki, saboda ya kamata a ce akwai wanda suke tallafa ma malam ko da mutum ɗaya ko biyu, wadda idan ya buƙaci wani littafi tun da su ɗaliban sa ne sun samu mu'amala da shi, kaga za su samu damar da za su iya tallafa masa. Mu ko ɓangaren mu lauyoyi ne, abubuwan da ya shafi law kawai muka sani. Idan aka kawo mana wani abu wanda ya shafi ilimin addini mai zurfi, mu mukan ce mu ba mu sani ba, saboda wannan ba fagen mu bane, mu doka kawai muka sani. Na'am. Next question, attorney, wanga shaidan da cikin shaidun nan kawo daya yau, ka ce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya mishi tambayoyi, shaidun su guda nawa ne, kuma how long zai take a yi tambayoyin nan har kafin lokacin da za a ci gaba da wannan wato casing? To, kasan tunda wannan shine experience na shi dakta na farko na yin tambaya ma shi shaida, ko in ce samun kansa ma a gaban kotu, wannan shine karo na farko. To dole tambayoyinsa da su yi tsawo, wasu da su yi tsawo, kuma tsawon da za su yi din nan saboda rashin sabo ne da zuwa kotu yau da gobe, zai sa ya zama tambayoyin sun yi tsawo. Dole a bashi uzuri akan wannan, domin yana so ne ya cimma wata abu da yake damunsa a zuciyarsa na cewa shi yana ga cewa yana kare manzo ne, sannan kuma an zo ana yi masa sharri da kage, ana cewa ya yi jafa'i. Wannan yasa yake so ya yi tambayoyi ma shaida ɗin sosai, yadda duniya za ta san cewa position ɗinsa, wato matsayin da shi ya ɗauka ba irin yadda duniya take kallo ba ne. Yana gaya ma duniya ne ga fa matsayinsa, shi fa yana so ne a tsabtace abin da yake ganin cewa shi a wajensa ba daidai ba ne, bai kamata a same su a littattafan addini ba, kuma aka ce akwai su. Yake cewa in ya kawo wani hadisi sai ya ce wannan hadisi gaskiya shi a fahimtarsa da bincikensa ya saba ma mutunci na manzo, bai kamata a ce an same shi a cikin littattafan musulunci ba, ya kamata wa'annan duk a cire su domin littattafan musulunci su samu tsarki, su samu tsafta, ta yadda mutane masu sukan addini ba za su samu daman suka din ba. So malam yana da dama ko kwana nawa ne
yake so ya yi amfani da shi wajen tambaya ma shaida, dole kotu ta bashi, domin constitution. Na'am, yana da right ya yi wannan tambayoyin nan. Din kansa ko ya gabatar da kes ɗinsa. So ko da kwana 5 ne ya ce zai yana tambaya ma shaidan nan, dole sai ya exhausting ɗin tambayoyinsa kafin kotu ta sallami shaida ɗin. Na'am, kuma shaidan nan su nawa ne? Shi kawai ne, mutum daya ne, ko dai government sun kawo mutane da yawan da dukansu sun take standing nan? To, shaidun da aka sa a jikin caji za su iya kaiwa kamar mutum 8 zuwa 9 ko 10. Tunda abin baya gaba na barin ya faɗa ba, amma da sai iya kaiwa haka. To, yanzu an kawo shaida na biyu kenan. Na farko ya riga ya gabata, an masa tambayoyi, an sallame shi, ko da yake shi ɗin ma, shi dakta yana ga cewa yana so a yi recalling ɗinsa, domin akwai provision na ACJL na jihar Kano 2019 wanda ya ba da dama malam ya recalling ɗin shaida da ya gabata a baya domin ya ƙara yi masa wasu tambayoyi. Har yanzu kuma malam yana kan wannan matsayi ɗin, yana so ya kira shi shaida na farko ɗin ma ya ƙara masa wasu tambayoyi da ya shafi addini, wadda su lauyoyi ba su masa ba, saboda su sun masa tambayoyi ne wadda ya shafi lokai tsaye. Shi kuma yana so ya masa tambayoyi wanda suka shafi addini, saboda haka yake so in dai da hali a dawo da shi, kuma doka ta ba da dama a dawo da shi. Na'am. Tambayoyi kuma alkali ya tabbatar da cewa zai dawo da shi din domin ya tambayoyi din. Excellent. Finally, wanga shaidun ga da aka zo da su zo su a musu tambayoyin da cikin su sun tafi wannan mukabalan da aka yi nan, sun tafi wurin ko dai farko ne yake ga wannan mutane, ko ya taba samu wani alaka da su, shine tambayan. To, su shaidu din suna gwada cewa. Na'am, suna gwada cewa kace yake shi malam, suna gwada cewa su shaidu din suna gwada cewa su ɗalibai ne na malam, suna halartar karatunsa, ko da yake shi malam ya ce shi bai san su ba. Ya kamata kuwa idan mutum ɗalibinka ne ya zama ka san shi, saboda yawan zuwa gabanka da yake yana sauraron karatu. To shi malam ya ce shi bai taba ganin su ba, bai san su ba. So tana iya yiwa su yi gaskiya, kuma tana iya yiwa su yi ƙarya, tunda wannan magana ce wadda mutum yana iya zuwa ya san shi ko da a ina yake, ko da bai zauna a gaban shi ba, tunda akwai cassette da audio clips da video clips wadda malam ya ta gabatar da karatu. Wa'annan wanda suka zo suka ba da kansa matsayin shaidu suna iya sauraron wannan karatuttuka su zo su faɗa haka. Tana iya yiwuwa kuwa da gaske suna zuwa gabansa ɗin. Wannan shaida dai shi bai tabbatar da haka. Na'am. Kafin ka sallama kuma, when is the next court date? Yaushe ne kuma za a koma court? To, kotu ta ɗaga ne zuwa ranar 25 ga wannan wata da muke ciki, don ci gaba da tambaya mashi PW2, wato shaida na biyu kenan, prosecution witness number 2. Na'am. Za kuma a ranar ne malam da ya zo da takardu in an siyo, ya yi amfani da su, ya bude ya yi amfani da su, ya tambaya mashi shaida na biyu din, tunda shaidan da ya bayar ya yi making reference to sahihu Muslim har zuma da Bukhari. To malam zai yi amfani da wannan littattafai da za a kawo kamar yadda ya nema, sai kuma ya masa tambayoyi a ciki, wato ya karasa tambayoyi. Idan ya gamsu da tambayoyin da ya ga cewa ya kare tambayoyinsa, sai ya gaya ma kotu cewa ya kare. Idan ya ce ya kare, kotu za ta tambaye shi, tunda ka gama yin tambayoyinka, to kana da suka, ka yarda da abin da shaida ya faɗa, wadda na tabbata abin da zai faɗa shine ban yarda da abin da shaida ya faɗa ba. To kana da suka a kansa, that is kana da objection akan ingancinsa ko rashin ingancinsa, zai ce yes yana da shi, sai ya faɗi dalilansa wanda zai sa kotu take amincewa da shaidan. Wanda shi malam shi ne zai zo yi wannan tambayoyi. A yanzu mu ma ba za mu iya sanin menene ba, sai zama na gaba in mun tattauna da shi za mu ji daga bakinsa me yake so ya faɗa, domin mu yi shawari a tsakaninmu saboda abin ya tafi daidai. Excellent. Wato barrister
FU Musa Kebla FM muna maka godiya da ka samu lokaci ka zo ka join mu ka ba mu wannan very educative update domin wannan case yanda yake mutane in ba su samun the right sources shi ka gan kamar ana fadi na amma dai ka zo ka ba mu the very authentic information on Kebla FM muna maka godiya muna ce maka good luck kuma muna ce maka salamu alaikum. Muna godiya. Thank you. Bawan Allah nan ya zo ya join mu kamar yanda yake kunji ya yi bayani kuma akwai wasu wurare da yawan da yake da ya yi bayani ta wannan bangarori na amma case na court yana wato proceed kuma with caution ya yi magana inda dokai ba shi yi magana shi fadi amma inda zai compromise kesin shi kugan kaman ya yi shuru shi sa wannan bawan Allah ya gaya muna abin da yake ya faru daga court abin da ya faru daga court kenan kuka ji shi on Cable FM ba da jimawa ba ya rejoin mu muna nan updated abin da ke faruwa wurin nan development yana fitowa Cable FM kuma za mu ta kawo muku wannan information na website na Cable FM shine www.cablefm.com ku logon kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kira mu duk lokacin da muke shiri an muka ba da dama a yi kira you welcome to calling ka zo ka yi magana one or two words until the next update website mu cablefm.com again very important until then and I hope you can have a good night.